farko malam, don Allah zan so ka yi sharing ɗin wannan labarin nawa domin ya zamanto darasi ga masu irin ɗabi'a ko kuma masu irin halayyata. Sunana Maryam, kuma wannan shine labarin rayuwata, labarin da ya fara da wahala, ya cika da kurakurai, ya kawo kunya, gaskanci da nadama, kuma daga ƙarshe ya zama darasi mai ɗaci. Kuma duk wannan abin ya faru ne sanadiyyar TikTok. Zan so duk wata ƴa mace ko namiji ne ma idan kana da ƙanwa, zan so ka ji wannan labarin saboda ya zama darasi ga 'yan baya. Na taso a cikin unguwa mai ƙarancin masu arziki a garin Kaduna. Mahaifina Alhaji Suleiman direban mota ne mai gaskiya, mutum mai tsananin riƙon addini da kyakkyawar zuciya. Duk da ƙoƙarinsa, rayuwarmu ba ta da sauƙi. Mahaifiyata Malama Asma'u mace ce mai juriyar rayuwa da ƙwazo. Tana wa mahaifina biyayya da ƙauna fiye da tunani, amma da ƙyar muke samun abinci sau 3 a rana. Duk da haka mahaifina ya dage cewa dole mu riƙe mutuncinmu da imani fiye da komai. Ranar da mahaifina ya rasu, komai ya sauya. Ya dawo wata rana daga aiki yana fama da ciwon kai mai tsanani. Ba mu manta yadda ya rungume mu yana cewa, Asma'u ki kula da yara, ku riƙe gaskiya. Wannan ita ce maganarsa ta ƙarshe kafin ya rasu a kan tabarma ba tare da samun kulawar likita ba. Wannan rana ta zama farawar wahalar rayuwarmu. Mahaifiyata ta shiga cikin matsanancin damuwa da baƙin ciki. Ta kasance tana kuka a kowace rana, tana tambayan kanta, yaya zan kula da Maryam da ƙannenta? Yaya zan ɗauki wannan nauyin ni kaɗai? Ta sayar da mafi yawancin kayan gida don biyan basussuka lokacin da bamu da abinci. Sai ta dandana yunwa domin mu samu wani abu a cikin kwanukanmu. Amma duk da ƙoƙarinta, matsin rayuwa ya fi ƙarfinmu, amma duk da haka ina zuwa makaranta. Ina cikin makaranta, ina jin daɗin karatu sosai, domin mahaifina ya koyar da mu muhimmancin ilimi. Amma bayan rasuwarsa, makaranta ta zama abin da ba za mu iya ci gaba da biya ba. Ranar da aka kore ni daga makaranta saboda rashin kuɗin makaranta, na dawo gida da hawaye a idona. Mahaifiyata ta rungume ni tana cewa, ki yi haƙuri Maryam, Allah zai kawo mana mafita. Amma a zuciyata na fara jin cewa duniya ba za ta taɓa taimaka min ba. Na fara ganin cewa dole ne in samu wata hanya don fitar da iyayena daga wannan wahala. Wata rana ƙawata Halima ta zo mana ziyara. Ta kasance ita ma gidansu suna ɗanɗana wahala amma bai kai namu ba. Amma abin mamaki kawai sai na ga Halima ta sauya lokaci guda, ga kuɗi, kaya, waya a hannunta, ga sutura masu tsada, tana ɗaukar hoto da bidiyo masu kyau, tana walwala sosai. Sai na tambaye ta yadda take samun waɗannan abubuwan. Sai ta ce ai wannan duk aikin TikTok ne, shine sanin duk abin da na mallaka. Sai ta ƙara da cewa, Maryam me zai hana ki fara TikTok? Kina da kyau sosai, ga diri da kyan halitta, mutane za su so ki. Za ki iya samun kuɗi da shahara a cikin ƙanƙanin lokaci. Daga nan muka yi sallama ta koma gida. A lokacin ban san komai game da TikTok ba, amma saboda matsin rayuwa da tsananin samun sauƙi, sai na yanke shawarar gwadawa. Na fara yin bidiyo na rawa, ina murmushi, ko ba da jimawa ba mutane suka fara yabona kamar yadda Halima ta faɗa mu. Mabiya suka fara yawaita, suna turo mini saƙonni da kyaututtuka. Da yawa daga cikinsu sun fara yi min maganganu masu ƙayatarwa, suna cewa, ke ce Mary Sweet, kina da kyau sosai. Wasu har gayyata ta suke wajen bikinsu domin na nishaɗantar da su. Bayan na gama, sai su yi min kyautar kuɗi masu nauyi sosai, na yi godiya na tafi gida. Daga cikin mabiyana akwai wani saurayi mai suna Jamil. Jamil mutum ne mai arziki da kwarjini, wanda ya kasance yana alfahari da dukiyarsa. Yadda muka saba da Jamil shine farkon wanda yake comment da zarar na ɗaura bidiyo tun bana kula shi har na fara. In takaice muku, cikin ƙanƙanin lokaci soyayya mai ƙarfi ta kullu tsakaninmu. Muka yi exchanging number, yana kiransa, yana kirana. Daga baya kuma ya fara yi min kyaututtuka. Ya ce min, Maryam ba zan bar ki cikin talauci ba, kina da dama mai girma. Ki amince da ni zan canza miki rayuwa. Da farko na ji tsoro, amma daga baya na fara tunanin cewa wannan dama ce daga Allah. Jamil ya fara min kyaututtuka, ya sai min waya mai tsada, kaya masu kyau. Rayuwa ta ci gaba haka, kamar cikin annashuwa da walwala. Ba na manta ranar mun je wani babban restaurant domin mu ci abinci. Sai fiddo da makulli a aljihunsa, ya ce min Gate. Na ce a'a, ya faɗa kawai. Sai ce wannan makullin motar ki ce wadda nake alkawari. Na yi murna sosai, na yi godiya. Kuma bayan kwanaki kaɗan ya saya min mota. Sai ya saya min gida a cikin unguwar masu kuɗi, kuma gida mai tsada. A lokacin na ji kamar na samu damar sauya rayuwata gaba ɗaya. Ranar da Jamil ya ce min dole in bar gida mahaifiyata in koma sabon gidan da ya saya min, amma kuma ya ce ni kaɗai zan koma, ban da ƙannena da mahaifiyata. Na tsaya cikin ruɗani, sai nake sanar da mamana. Mahaifiyata ta kasance tana kuka tana roƙona.
Maryam ni ban yarda da wannan mutumin ba. Da yana son ki da gaske ba kashe miki kuɗi zai dinga yi ba auren ki zai yi. Maryama kada ki manta da tushe, kada ki bar duniya ta taɓa miki mutuncinki. Amma Jamil ya ja ni gefe ya faɗa min maganganu masu ƙarfafa ni ya ce mahaifiyarki ba ta son ki samu ci gaba ne. Dan na san 'yan mata da yawa da irin wannan dama ta zo musu suka yi wasa da ita. Kar ki kasance ɗaya daga cikinsu. Da yake shedan yana min huɗuba a wannan lokacin. Na tattara kayana na bar mahaifiyata cikin kuka, ban san cewa wannan shine farkon rushewar rayuwata ba. Bayan wata 6 da barin gida, na gano cewa ina da ciki. Lokacin da na sanar da Jamil, sai ya canza gaba ɗaya, ya ce min, Maryam wannan ciki ba nawa ba ne, ban san ko ɗan wa kike ɗauke da shi ba, saboda na san ba ni kaɗai kike kulawa ba. Cikin fushi ya ce, ƙarshen zamana da ke ya zo, saboda haka ki fita daga gidana. A wannan rana Jamil ya ɗauki bulala ya zane ni har sai da jikina kumbura. Na yi kuka ina roƙonsa amma ya kore ni daga gidan da ya siya min. Na fita waje ga shi ana ruwa, amma ko tausayina bai ji ba. Haka na zauna a ruwa ya yi ta duka na. Na kira duka abokan hulɗana amma kowa ya juya min ba, kowa ya ƙi taimakona. Haka na kwana cikin ruwan nan ba ni da kuɗin mota, ba ni da komai haka na tako tun daga uwa duniya. Kai in takaice muku na yi kwanaki ko abin da zan ci wahala yake yi min. Ga yunwa da gajiya ga kowa ya ƙi taimakona. Da ƙyar wani bawan Allah ya ɗora ni a daidai. Lokacin da na isa gida, mahaifiyata ta tsaya kallona cikin tsananin baƙin ciki. Na durƙusa gabanta ina kuka ina cewa, Mama, na yi kuskure na dawo gare ki. Duk da cewa ta ji zafi, ta rungume ni tana cewa, duniya ta koya miki hankali Maryam, amma Allah bai taɓa gujewa bawansa ba. Makwabta da 'yan uwa duk sun guje ni, duk inda na wuce sai in ji maganganu masu zafi. Sukan ce, kin ga irin rayuwar Maryam yadda ta lalace. Dama mun sha gaya mata, amma ta ƙi ji. Ta yi kunnen uwar shegu. Ɗaukakan TikTok da shigan banza da kwaɗayin daman da ta samu ya jefa ta a wannan hali. Wannan ya zame mata izina. Duniya ta yi mini dariya, amma mahaifiyata ta dage da tallafa mini. Ta ce, Maryam idan kika dage duniya za ta sauya miki. Na haifi ɗana cikin wahala, amma mahaifiyata ta kula da ni da shi. Duk da tsananin ƙunci na fara koyon sana'a tare da mahaifiyata. Na ci gaba da neman gafarar Allah da mutane tare da ƙoƙarin sake gina rayuwata. Darasin da ke cikin rayuwata, a yau na fahimci cewa dukiya da shahara ba sa tabbatar maka da farin ciki. Duk abin da na samu daga TikTok da Jamilu ya zame min sanadin lalacewar martabana, amma na tuba. Kuma mahaifiyata ta koya min cewa mutunci shine dukiya mafi daraja. Ni ce Maryam kuma wannan shine labarina. Labarin da zai zama darasi ga kowa. Kada ku bar duniya ta ruɗe ku. Dukiya tana zuwa ne da gaskiya, haƙuri, tawakkali ga Allah.